kenan ba ƙasan nashi ya mutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran namu na duniya, wadda a cikin labaran namu na wannan lokaci muna kawo muku yadda take kasancewa ne a dangane da wato jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari, inda wannan dai jiya ne wato shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya naɗa kwamitin jana'izar wato tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, inda ya naɗa wasu ministoci 10 da kuma waɗansu wato jigajigai a Najeriya waɗanda su ne za su ainihin gudanar da tsare-tsare da kuma yanayin yadda abubuwan za su kasance a lokacin da za a ainihin wato yi masa wato jana'iza. Jerin wato sunayen shugabannin da Tinubu ya ba ministoci 10 muhimman aiki kan jana'izar wato Buhari. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa kwamiti ministoci da manyan jami'an gwamnati domin shirya jana'izar Muhammadu Buhari. Kwamitin, wanda ya ƙunshi ministoci 10, NSA da ƙusoshin gwamnatin, zai yi aiki ne ƙarƙashin sakataren gwamnatin tarayya wato George Akume. Tinubu ya kuma umarci dukkan ma'aikatu da hukumomin gwamnati su buɗe littafin ta'aziyya domin jajen rasuwar wato Buhari. Ana nan dai ana dakon wato dawowan da zuwa da wato ainihin gawan tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, inda wato ainihin falansa na Daura yake ansan baƙi daga mabambanta wurare, wanda ake dako wato 'yan uwa da abokan arziki na tsohon shugaban ƙasan na Najeriya, wato suna nan suna ta dako, suna jiran wato dawowa da wato gawar ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma gwamnatin Najeriya ta ayyana ranar Talata a matsayin ranar hutu ga dukkanin ɗaukacin 'yan Najeriya saboda rasuwan wato ainihin wannan babban rashi da aka yi a Najeriya. Wato shugaban ƙasa ya buƙaci dukkanin wasu hukumomi na gwamnati yau ta kasance ranar hutu domin wannan babban rashi da aka tafka a Najeriya, wato na rasuwar wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya a wannan ƙasa. Kamar yadda muka samu labari cewa matar shugaban ƙasar ta bayyana a jiya cewa lallai marigayi kafin ya rasu ya buƙaci 'yan Najeriya su yafe masa dukkanin kurakuran da ya yi musu.
mabambanta dai mutane daga wurare daban-daban na ta nuna alhini dangane da rasuwan tsohon shugaban ƙasan na Najeriya, inda jama'a da dama ke tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan babban rashi da aka yi a ƙasa Najeriya. Ku dai ci gaba da bibiyanmu, za mu ci gaba da kawo muku labaran da ɗumi-ɗuminsu ta yadda take kasancewa, wato ainihin a lokacin da ake dakon wato shugaban wato mataimakin shugaban ƙasa, wato mai jagorantar wannan kwamiti wanda su za su kawo wato ainihin gawan mamacin zuwa birnin Daura, inda kuma shugaban ƙasan wato Bola Ahmad Tinubu shine wanda zai karɓi gawan a birnin Daura. Birnin Daura dai ko ba a gaya maka ba, yanzu yana nan yana karɓan manyan baƙi daga wannan ainihin jiha ta Katsina, tana nan tana ansan manyan baƙi kamar yadda aka bayyana cewa za a yi ma wato gawan faretin girmamawa a filin jirgin da za a sauka da marigayin a birnin na Katsina.